fruit salad. To kuma irin cikin shirin da kika ce za ka gabatar da wata tasha ta mutu media advert. Dama wanda yana cikin wanda kika gani zaki. To yanzu kuma an kammala komi. An kammala komi. To masha Allah. To yanzu karami akai ma inji. Yanzu ɗanɗanawa za ka yi ka ji ka ga adadin makin da za ka bani. Ɗanɗani kuma ni da kaina. Wai wata samu. Shirin naku a wannan mayana a shi. Fatima, a nan na kika samu kuɗin da kika haɗa wannan. Ai ka san abun ya danganta ne da kake da kuɗin ka. An ka san ci Hausa sun ce iya shagalinka iya kuɗinka iya shagalinka. To shi ne like to na kana ta